Ni zai ɗauka sakare yanzu. Yanzu domin Allah ku bari. Wai ka kato mu gida kake Bana sa hankali ka kyale shi. Bai da koyi. Kai saka shi haku. Hawa da Allah. Ya haka ake ma rayuwa nan. Haba da Allah. Muna tattauna tsakanin abokina da ina bacci kawai ku zo ku daman da surutu. Ni ina ruwana da batunka. Kun yi iman. Abokina, Yo jira ina kuli na wanda na samu maganin kuli kuma? Ba ka ba kulin. Yo cikin abi kula za ka nemi kulin. To ai da wannan abu na ga tsaya kwaya du shi ne. Ai Alhamdulillah. beraye. Alhamdulillah. Nan guda biyu. Guda biyu? Alhamdulillah. Berayen cikin Ah, gidan shikenan. nan da na burke ta ma magani. Su ne suka zo suka hara ɗiba su ci. Allah na gode ma yanzu. Allah ƙara. Daga nan Beraye. Allah zai fara kashe su. Allah ƙara. Dama na burke ta masa magunguna. Kashi waye ya ci kulin ma yanzu? Allah ya ƙala. Wallahi ba ni. Ba beraye suka ta wallahi da ta wallahi. Kai ka ci kulin? Wallahi da wallahi na. Allah ya ƙala. Allah ya Ka ka riga mu gidan gaskiya yanzu. Allah ya ƙala. Allah ya ƙala. shikenan. Allah ya ƙala. Mu auna a je a fara gina kawai. Wannan ai kamun Ba bari ai bai ida wula ba. Ka bari sai gama wula. Wannan Allah ya wai wala duk ta mutuwa ta tsare wannan kawai. Allah ku taimaka mun ganin gida. Beni gida ma wala. Ba maganin na sa ba, ajewa ne zan sa. Ajewa ne ban kai ga sa ba, amma ka ce Na sani ai wata sama maganin ba. Na san maka sa dama. Na san maka ashe ban kawo shi ba. Na san maka sa dama. ka kiyaye nan gaba in ka je Na san maka kan ka mutuwa zo. A zo ne. ba ka